manyan mata, 'yan mata da matan aure, kai har maza ba a bar ku a baya ba. Albishirinku ga Duniyar Ado da Kwalliya, wato Dubai International Shopping Mall ta zo muku da kaya iri-iri domin ku baza capacity. Dubai Abaya sun shirya tsaf domin faranta muku da Baku Kaya a farashi mai rahusa, kuma za ku iya tuntubar su domin yin oda a duk inda kuke daga Najeriya har ketare. Abubuwanda suke siyarwa sun hada da Dubai Abayas, kuma su gwada fatar ku sannan su ba ku man da zai karɓi jikinku. Turaruka na maza da mata, laces, atamfa, takalman maza da ma takalman mata. Kai ba iyanan suka tsaya ba. Dubai International Shopping Mall sun tanadar muku da kayan kicin kamar su aluminium pots, non-stick pots, warmers, jugs, rice cooker da masu sauransu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun su a Ahmadu Bello Way, Shop 32, Plateau State Jos North, ko kuma ku kira wannan lamban 080 3614 8012.